a wato mutum ya kasance kullum yana faɗan gaskiya a ɗan uwan shi shine asalin taimakon da zai yi mutum. Mu mun kasance ƙungiya ɗaya, ɓangare ɗaya, don duk lokacin da aka ce da ɗan fim da mawaƙi duka za a ci abu ɗaya ne, saboda kowa yana taka bazarsa da na wani. To ni dai shawarar da zan ba duka tsakaninmu shine duk lokacin da ɗaya mai wani abu wanda ko ba mai kyau ba ne, ya kamata a kira shi a mishi faɗa ko zai gyara, ba wai a wannan ba. A koda yaushe ina ta tunanin abun da ya faru da Maryam Boot gaskiya ba abu bane mai kyawu. Duk wanda haka ma bai yi adalci wa kanshi ba, bai mata adalci ba, wannan kamar ɓata suna ne. Gaskiya kai mai hakan gaskiya ka gyara abun da ka yi, domin abun da ka yi ka je ka roƙi wani baro Allah ta yafe maka. Iyakacin abun da muka ga za mu faɗa muku na gaskiya dole mu faɗa shine wannan.